Alright, jama'a barka da warhaka. Ina so zan yi nuna mana yadda za a yi wannan za a yi connecting ɗin Timecoin da wallet. Timecoin gashi nan wannan. So yadda za a haɗa shi da wallet insha Allah yanzu. Bari mu buɗe shi. Sai a danna start mining Timecoins. Alright, ya buɗe. So already ni nawa na yi connecting ma. Not Timecoin Premium. Alright, ya rage muku. A can sama nan wajen. Can za ka je ka taɓa. So sai ka ce disconnect. In kana so ka wannan, in ka tashi sai ka yi connecting. In har ka yi ɗin already shikenan. Ni dai yanzu ban yi ba. Na yi already. So yanda za ka yi sai za ka connect wallet. In ka yi connect wallet sai ka taɓa shi. Sai ka zo ka taɓa me? Ton keeper. Ko ka yi amfani da wannan wanda mutane suka yi claiming ɗin Notcoin ɗinsu a ciki ko kuma in kana da Ton keeper sai ka yi amfani da shi. So ni duka biyu ina da shi. Zan yi amfani da Ton keeper na. Alright, ya buɗe. Sai ka ce connect wallet. In ya kawo ma. Sai ka yi wannan. Ka yi accepting. Done. Shikenan ya gama. So shikenan ya haɗu kenan. So shikenan. Indai wallet ɗinka ya nuna maka haka shikenan ya haɗu. Good. In ka ga haka bai ce ma connect wallet ba, it means ya haɗu. Wannan kawai shine. So shi time keeper ɗin duk mutum da ba shi da shi sai ya yi downloading a Play Store. Ton keeper sorry, Ton keeper. So yawancin abubuwan indai Ton network ne. So wannan Ton keeper ɗin da shi ake amfani. Saboda kar mutum ya je ya yi amfani da wallet na cikin Telegram. Gwara yayi amfani da Ton keeper. So sai ka yi downloading ɗinsa. So sai in za ka zai yiwu ma kaɗan samu Ton kaɗan ka siya. Ko da na dala wannan ne. Ko da na dala kaɗan ne dai ko dala 2 ko 3 haka ka bar shi saboda me? Gas fee. Na daga an tura maka abu kaga za ka iya cirewa. Da ɗan gas fee dai kaɗan da yake ciki. So shi ne kawai.